wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna da kowa fatan alkhairi tun daga farkon namba, tsakiyar namba, ƙarshen namba. To jama'a na wannan gida, yau muna tafi da sirri ne mai abin mamaki, sannan kuma sirri ne wanda insha Allahu duk namiji mai irin wannan matsalar, ko mace ko yaro ko babba ko tsoho, insha Allahu zai masa aiki sosai da sosai. Sirri ne na abin da ya shafi idan mutum yana fama da karyewar al'amura, lalacewar al'amura, da kai mai arziki ne amma ya kasance cewa jaraba ta shigo ciki, abubuwa sun watse, an rasa gaba ɗaya abubuwa yadda suke. Ko ke 'yar kasuwa ce wadda da kina kasuwanci sosai amma ya kasance cewa kuma gaba ɗaya kasuwancin naki ya watse, kin rasa ina kuɗin suke, ko kuma ana kasuwancin yana tafiya amma kuma kuɗin an rasa ina suke, sun ƙi su taru. Ko kana da kamfani amma kuma ya kasance cewa asara yana yawan shigowa ciki, gaba ɗaya ka rasa ta ina ne hakan yake faruwa, ko masu bashi da sauransu da duk irin waɗannan abubuwan dai. Ko kana da wajen sai da abinci ne wanda mutuwa gaba ɗaya al'amura ba sa ci gaba da sauransu, insha Allahu to wannan ko jifan ka akai ko ma menene, ko sharrin maƙiya ne, to insha Allahu akai wannan sirrin za a ga abin mamaki sosai da sosai. Na farko shine za a samu allo mai kyau, sai a rubuta kursiyu. Kursiyu, in aka rubuta kursiyu za a rubuta ta ƙafa 41. In aka rubuta ƙafa 41 shikenan sai a wanke da ruwan zamzam guda ɗaya sai a ajiye. Washe gari sai a ƙara rubuta 41 a wanke da ruwan zamzam a ajiye. A haka kullum sai an yi kwana 7 ana rubuta haka. A gama to shikenan sai a samo farar kaza mai kyau. A samu farar kaza mai kyau sosai, sai a ware na kwana 3. Wannan rubutun na kwana 3 sai a haɗa shi guri ɗaya, sai a dafa wannan kazar da shi. In aka dafa ta, amma akwai abin da na manta ban faɗa muku ba, da gashi da ƙashi da kayan ciki duk za a haɗa su ne, za a binne su. Za a binne su a guri ɗaya. To shikenan sai a dafa wannan kaza, a sa dukkan kayan haɗin da ya kamata a ce a sa, abin da ya shafi su magi, su menene, duk abin da ya kasance kana amfani da shi wajen idan an sa a nama za ka ci, to za ka sa a nan ma. To shikenan sai a ci wannan nama, ba za a fasa ƙashi ba. Na'am, ba za a fasa ƙashi ba. To in aka zo wannan ƙashin sai a tara shi, in aka tara shi, na'am, iya gashin ne da kayan ciki za a binne shi, ƙashi ba za a binne shi ba. Za a samo citta mai ƙoƙo. Aka samo citta mai ƙoƙo, sai ka samo sabuwar naira 1000 guda ɗaya. Ka samo sabuwar naira 1000 guda ɗaya, sai ka samo bayan citta mai ƙoƙo da sabuwar naira 1000, sai hawainiya, sai wuri, kurman wuri guda 7. Sai a samo tukunyar ƙasa sabuwa dal wadda ba a taɓa amfani da ita ba. Sai a zo a zuba wannan abubuwan gaba ɗaya da ƙashi da waɗannan abubuwan, sai a haɗa su. Sai a haɗa wuta. In aka haɗa wuta, amma za a samo manja. Za a zagaye wannan tukunyar da manja, saboda jiban ko saboda aljanu masu ɓata aiki da sauransu. In aka zagaye shi kenan, sai a zo a haɗa wuta a wannan abu. A haɗa mara wuta sosai sai ya ƙone ya zama baƙin magani. To shikenan sai ka samu fik milik. Za ka raba biyu ne. Za ka dinga sha wannan, za ka ware shi, za ka dinga sha na kwana 7. Rabi kuma za ka samu sabulun salo, sai ka haɗa, ka samu binta sudan, sai ka cakuɓa, ka haɗa sabulun salon nan, sai a dinga wanka da shi ma insha Allah har ya ƙare, amma shi ba tsawon kwana 7 bane, har ya ƙare. To insha Allah in dai aka yi wannan, wallahi ko tsafi aka maka domin a dinga wargaza maka kasuwancinka, ko me aka haɗa ka da shi, ko kasuwancin naka ba sa tafiya a lokacin, za ka ga yadda harkoki za su buɗe. Ko me kake siyarwa insha Allah wannan, ko abinci kike siyarwa, ko restaurant ne kake, ko hotel, ko kamfani, ko ma menene abin da ya shafi dai harkar jama'a, to insha Allah wannan zai kasance zaki farin jini, sannan kuma za ka yi farin jini. Bayan farin jini kuma sannan mutane za su so ka sosai. Kuma insha Allahu ko ina
in dai ka je ka to harkoki za su daga tafiya saboda yanayin wani abin da ya bi jikinka insha Allah ta'ala. Wannan haka yake. Domin ƙarin bayani kamar waɗanda suke a kusa, idan wasu mukan iya yi domin mu aika musu su yi amfani da shi insha Allah ta'ala. Domin ƙarin bayani za ka iya tuntuɓar mu a 080 68 24 1533 080 68 24 1533 insha Allah. Wannan shine lambar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.